Cece-kucen da ake akan shirin wani dare musamman na wannan mako shine yadda gaba ɗaya Haidar ya rikice ya nuna cewar shi fa aure yake bukata, kuma idan ba a yi masa wannan aure ba da yiwuwar za a samu matsaloli da yawa. Ko da yake dama kamar da aka sani shiri ne da a cewar a haɗa shi da wanda zai koya masa mota, shi kuma ya haska masa wata hanya da zai haɗu da wata mace wanda daga nan kuma zai fara sharholiyarsu tare da ita har ya kai ga buƙatar hakan, wanda su kuma dama abin da suke fata shine tarbiyyar shi ta lalace ba kamar yadda ya taso ba tun lokacin mahaifin shi yana raye. To abubuwan da mutane suke ta magana akai shine yadda rayuwar shi za ta canza a lokaci guda, musamman yadda aka zo gabar da mahaifiyar shi tana faɗa shi ma yana faɗa. Gashi dai ya zo nuna mata cewar aure yake so, wanda tana ganin a matsayin shi na karamin yaro, wanda tana ganin a matsayin shi na yaro wanda bai yi shekaru da yawa ba da har zai zo da buƙatar hakan ga iyayen shi. Tana ganin akwai buƙatar a ce ya gyara kuma ya seta ya ga abubuwan da suka kamata a ce ya yi, shi kuma yana ganin yana kan ganiyar shi kuma yana kan lokaci da ya kamata idan ya zo da buƙata kowace iri ce a ga cewar an yi masa. Har yana kwatanta cewar inda a ƙauye yake rayuwa da wata maganar ake ba wannan ba. Abubuwan da za su iya faruwa shine kamar yadda abokin mahaifin shi ya kalli abin shine dama haka suke bukata ya samu, haka suke bukata ya bijire wa mahaifiyar shi cewar ga abin da yake bukata, idan ba a yi ba har zai iya kafa hujja da wannan ya je ya ci gaba da sharholiyar shi yana abin da ya ga dama a matsayin wata hujja da zai kafa, a matsayin wata hujja da zai kare kanshi da ita, da cewar rashin amincewa da bukatar shine yasa yake sharholiya a gefe. Wannan matsala ta farko kenan da za ta faru da Haidar. Sai matsala ta biyu, sabanin da zai shiga tsakanin shi da mahaifiyar shi wanda shine zai ƙara ta gayyara masa rayuwa kila a gaba idan aka ci gaba da tafiya a haka, wanda kuma idan ya taso a haka zai zama ba shi da wani tunani, ba shi da wani abu na kirki da zai gina a rayuwar shi, balle har idan ya girma ya iya tsayawa ya jajirce ya ga cewar ya ci gaba da kula da mahaifiyar shi da dan uwan shi da gidansu, wanda mahaifiyar shi za ta so hakan sosai, maimakon a ce kawai abokin mahaifin shi da ya auri mahaifiyar shi shine zai ci gaba da kula da komai na rayuwarsu da yan uwansu. Sai dai kuma a ɗaya bangaren shi dama Sadiq Sani Sadiq abin da suke bukata kenan da shi da matar shi su ga cewar sun juyi da tunanin yaron da kuma saka wani abu da zai kawo rashin jituwa tsakanin shi da mahaifiyar shi, yadda dai zai nuna cewar shi shine yake kaunar yaron, mahaifiyar yaron kuma ba ta kaunar shi. Dan ya riga nuna masa haka to shikenan ya ci nasara akan yaron, tunda har a baya an gani yadda ya nuna yana son ya je ya rika fita da mota, mahaifiyar ta shi nuna cewar a'a, daga baya dai aka samu aka bashi yake ci gaba da fita da ita, wanda shi abokin mahaifin nashi ne ya sa baki aka amince, amma kuma a zuciyar shi ba ya yi haka bane domin ya tallafi yaron, ya yi haka ne kawai domin yaron ya ƙara shiriri cewa akan abin da ya kamata a ce ya sa a gaba mai muhimmanci a rayuwar shi. Sannan a ɗaya gidan wanda ya jagoranci kashe mahaifin Haidar da alama tana neman tashi, domin ya nuna cewar shi fa yanzu mafita kawai yake nema, mai yiwuwa a komai zai iya faruwa, zai iya tona asiri daidai lokacin da ake ganin waɗanda suka jagoranci kashe shi mahaifin Haidar suna can suna ci gaba da harkokinsu cikin kwanciyar hankali, kuma suna ganin kamar suna samun nasarori akan abin da suka tsara tun bayan rasuwar mahaifin Haidar din. Sannan kuma akwai wani abu da ake tunanin zai iya faruwa a tsakanin matar Sadiq Sani Sadiq da kuma shi Sadiq Sani Sadiq din. Wannan batu shine yarjejeniyar da take tsakanin su na cewar za su yi haka ne a matsayin haɗin baki wanda ake ganin kowa zai tsira da kasan shi, to amma alamu suna nuna cewar kamar zai yi sama da faɗi ne da dukiyar da za su samu, duk da cewar da ita aka tsara komai, amma kuma yanzu kusan kawai tana biyayya ne a babu yadda za ta yi, musamman yadda soyayya ta yi ƙarfi tsakanin shi Sadiq Sani Sadiq da kuma ita matar marigayi, ko da yake ita ce take sakin jiki da shi a matsayin wanda yake kaunarta, amma shi dama shiryawa ya to, amma bisa dukkan alamu soyayya tana neman ko ta masa shiga sauri a game da ita, domin har hakan ya sa ya fara yin dogon tunani akan abubuwan da suke faruwa, wanda da alama soyayya za ta iya ratsa zuciyar shi. Abubuwan da ya shirya yi na mugunta kila akan ta zai iya sauya su idan soyayya ta ratsa zuciyar shi. Wannan shiri na wannan mako abubuwan da suka ɗaukar hankali kenan kuma ake ta tattauna
tattaunawa a kansu musamman a dandalin hira da wurare daban-daban, saboda yadda shirin yake ba da ma'ana da yadda mutane ake ta yabawa da kuma yadda ya zama ana tafka muhawara a kan shi. Za mu ci gaba da bibiya kamar yadda kuka sani dama mukan ɗauki ɓangaren abubuwan da suke faruwa ne, musamman wanda mukan ɗauki abubuwa ne domin yin sharhi a kansu, musamman wanda suke faruwa yau da gobe, kama daga ɓangaren nishaɗi ne, a siyasa ne, tarihi ne da al'adu, tattalin arziki ne, zamantakewa da makamantansu. Idan wannan ce haɗuwa ta farko da tashar mu, a danna mana subscribe, hakan zai rika baku damar